Gobe da labari mun roƙa Allah ya amsa, mai jifar sharri ya jefa ta koma kansa. Kowa ya gane kare ma yanzu da ranarsa, mai girman kai shi ma ya gane kure nasa. Da ya san daja so da bai rena abokansa, komai ya ƙare wai zai koma wa masoyansa. Ko a fagen kiwo kowa da abokin karɓesa. Ko a fagen kiwo kowa da abin da ya karɓe sa, wani yana dawa wani ko shinkafa gonarsa. Wanda ya gane haka shi zai iya wanke Allahnsa. Wannan zamani kowa da abin da ya dame sa, mai wayo shi ne baya tallar sirri nasa. Kowa ya gemu to kar a ji ƙarya bakinsa. Aure ne wani auren aure sunansa.